Da Allah yanzu idan aka ce an baka naira miliyan guda amma ana so kashe ta nan take, me za ka saya da ita? Batira na motoci da in bata haka su zan saya da ita. 206 na farko kenan, idan na sayi 206 na rage abin da ya rage sauran zan je boutique in samu ƙananan kaya. To jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na tambayoyi daga titi wanda gidan talabijin na Katsina Post take kawo muku a kowane sati. Wannan satin ma dauke muke da wani shirin tambayoyi daga titi inda za mu tattauna da mutane na cikin gari. Idan ka samu miliyan 1 wani irin abu za ka saya nan take ka ɓadda ita. Ku biyo mu domin ganin yadda mutane za su amsa mana tambayoyinmu cikin raha da barkwanci. Mun gode, sunana Abdulbasir M Yaro aka Snatcher Boy mai kawo maku rahoton tambayoyi daga titi na kowane sati. Mun gode, mun gode. Baba assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Baba tambaya ta a nan gurin ita ce idan an baka naira miliyan guda an ce ka kashe ta nan take me za ka saya? Nan take? Nan take. To ni dai sana'a ta direba kuma mota zan saya da ita. Kai tsaye gida zan saya. 206 na farko kenan, idan na sayi 206 na rage abin da ya rage sauran zan je boutique in samu ƙananan kaya da sauran abubuwa, in je kuma gidajen sayar da hulluna kala-kala in je in saya can ma. Yanzu idan aka baka naira miliyan guda aka ce ka kashe ta nan take me za ka saya da ita? Naira miliyan guda? A ce ka kashe ta nan take me za ka saya da ita? To, ai naira miliyan guda a gaskiya kashe ta lokaci guda sai in ga dole he mutum ya tsaya yayi nazari don ya san irin business din da zai fara yi da ita, tunda ba lokaci guda kawai zaka ce ka kashe ta ba. Ai ka same ta ne a lokaci guda sai ake so kashe ta kawai nan take me kake ganin zaka iya saye da ita? To ina iya sayan kamar gidaje haka. Nan take in kashe ta? Nan take ka kashe ta me zaka saya da ita? Zan yi abin da kawai zan samu mafita da ita ne. To wace irin mafita? Abin da dai zan yi nan take da ita kawai. Kawai so ake kashe ta kawai. Kawai zan sai gida da ita. Ok, gida za ka saya? Yana wuce kayan kyawari. Ok, kayan kyawari za ka saya. Kayan kyawari kamar ya? Magana get sai da kyawari sungul. Ok. Batira na motoci da in bata haka su zan saya da ita. To abin da zan saya kawai gida zan fara saya kawai. Ok, gida za ka saya? To mun gode, Allah saka da alkhairi. Mun gode.